Ko ka san me amfanin azumi a jikin dan adam? Azumi yana da matukar amfani a jikin dan adam a kimiyance. Domin jin wa'innan amfani da azumi yake a jikin mutum, biyo ne a cikin wannan bidiyo. To kasance da rumbun bayanai, duniyar ilimi. A wasu kaɗan daga cikin amfanin da azumi yake yi a jikin mutum a bisa binciken kimiyya. Na ɗaya, tsaftace jiki, detoxification. Lokacin da mutum ya yi azumi, jikinsa yana samun kawar da gurɓatattun ƙwayoyin cuta da gubobi da ke haurawa ciki. Hakan na faruwa ne saboda hanta, liver da ƙoda, kidney suna aiki sosai don tace waɗannan abubuwa. Na biyu, inganta lafiyar zuciya. Azumi yana rage matakan cholesterol a jiki, wanda ke taimakawa wajen rage haɗarin kamuwa da ciwon zuciya da haihuwar jini, hypertension. Haka kuma yana taimakawa wajen daidaita shuga a jiki, wanda ke rage kamuwa da ciwon shuga. Na uku, inganta aikin kwakwalwa. Bincike ya nuna azumi yana karfafa wa kwayoyin kwakwalwa neurons, kuma yana hana su lalacewa. Hakan na taimakawa wajen rage kamuwa da cutar Alzheimer's da Parkinson's. Na hudu, kula da kiba, weight loss. Lokacin da mutum yake azumi, jikinsa yana amfani da kitse ne domin ya zama masa makamashi. Hakan kuma yana taimakawa wajen rage kiba. Haka kuma yana taimakawa wajen karfafa metabolism, wanda ke sa jiki ya kone. Na biyar, sabunta kwayoyin jiki wanda ake kiransu da autophagy. Azumi yana taimakawa wajen rage kwayoyin cutar da suka lalace a jikin dan adam ta hanyar wani tsari da ake kira autophagy, wanda wannan yana taimakawa wajen hana kamuwa da ciwon hanta da kuma ciwon zuciya. Na shida, karfafa garkuwar jiki, immune system. Lokacin da mutum ya yi azumi, jikinsa yana sabunta kwayoyin garkuwa wanda ake kiransu white blood cells, wanda ke taimakawa wajen yaki da cututtuka a jikin dan adam. Na bakwai, inganta rayuwa da tsawon rai. Binciken kimiyya ya nuna azumi yana ƙara tsawon rayuwa ta hanyar rage hufan kwayoyin jiki. Azumi ba wai ibada bane kawai, hanya ce ta kare lafiyar jiki da kuma lafiyar kwakwalwa. Ƙwararrun likitoci masana kimiyya sun tabbatar da wannan magana ta hanyar ba da shawarin yin intermittent fasting. Sun ce yana taimakawa wajen ƙara lafiya a jikin ɗan adam, wanda kuma ya yi kama da azumin da musulmai muke yi kwarai da gaske. Mun gode, ku ci gaba da bibiyar mu, ku dangwala mana subscribing da share da like a wannan tasha mai albarka, domin mu ci gaba da kawo muku abubuwan da zai amfanar da rayuwar mu baki daya. Mun gode.